ne mai waka. So da kauna shi ke kai masoya ga aure. Domin kuwa Muhammad Abba Zango ya zama gwarzon shekara da za ya angunce da amaryarsa Amina wato mama. Tuni dai aka daɗe ana ɗauki ba daɗi da halbahar sasai a duniyar masoya domin yakin neman auren mama. Hakan yasa iyayen amarya da ango wato Alhaji Abdullahi Mamman Zango da Alhaji Ibrahim Muhammad Yar Adowa suke gayyata zuwa ɗaurin auren waɗannan masoya biyu. Muhammad Abba Zango da amaryarsa Amina wato mama da za a ɗaura ranar Juma'a 23 ga watan Satumba shekara ta 2022. Za a ɗaura wannan aure a masallacin Juma'a da ke opposite NYSC Camp Mani Road Barhim Housing Estate da ke cikin birnin Katsina. Sai kun zo.